alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ku da sake da wannan cutar da tawa mai suna koyon kwamfuta da Hausa. Da Allah idan kai bakon zuwa ne, ma'ana sabon zuwa, da Allah ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ko sannan da Allah ya mana like din wannan bidiyon. To yau insha Allah za mu tashi akan ayyukan mu yau kusan almost guda uku ne. Yadda nesting element ma'ana yadda zaka haɗa sama da element ɗaya a waje ɗaya, ma'ana misali kamar h1 element da p element da button element da input element waje guda a HTML. Yadda zaka haɗa zan bayani, sannan kuma abubuwan da ake haɗa sun da shi muna da su guda biyu ne, da akwai div tag da akwai kuma span tag, su ma da zamu zo bayani sa baya. Sannan kuma sai yadda zaka canza, ma'ana ko zaka sa kala a jikin abun nested element ɗaka, ko border, ma'ana border ko border radius ko wani abu, ko kalar rubutun da girman shi, ko letter spacing ma'ana space da ke tsakanin wannan rubututtukan naka da align, ma'ana ta inda zai fara, ta hagu zai fara ko ta tsakiya ko ta can gefe. Sannan kuma sai kalar bayan sa, ma'ana background kala, ma'ana kamar nan gurin kun ga white background ne, misali kana so ka dawo baki da sauransu dai, duka insha Allah video za mu yi su. Saboda haka da Allah a biyo mu don a ga yadda wannan abu zai kasance. Yanzu za mu shiga wannan text element, new text element, nan gashi nan shine na faɗa muku idan za ka yi saving za mu yi amfani da notepad ga masu yin amfani da Windows kenan. Idan kuma Android ce da kai waya baka da kwamfuta, da akwai yadda za ka yi, na faɗa muku a cikin farko ma da application da ake yi a ciki, kuma free ne, ba sai ka inda ka ɗauko shi da Play Store shikenan. A offline ma ake yi, shine ga sunan shi nan, Unwriter. Kana rubuta shi zaka install din shi kenan, da abin da yake a nan gurin kamar zaka yi a wayarka. Sannan zaka yi saving din shi, ma'ana ga masu amfani da notepad kenan, zaka zo save ko ka zo save as idan a farko ne, ka danna save as zai fito da guri kamar haka. Misali to ni ina so in sa shi misali a desktop ɗina, misali sai yanzu ko sai in danna desktop, ga a desktop don ajiye shi. Da ka zo misali sai na sa new, idan ka sa new sai ka ƙara, misali sunan shi zan sa mai new, sai ka sa .html, ma'ana wannan .html da ka ƙara a ƙarshe shi yake nuna cewa mai wannan file ɗin HTML file ne. Idan misali da a ce nan txt kasa, shi zai wannan text document ne kenan, amma mai da kasa da HTML shine wannan HTML file ne. Idan kai saving ka dawo, to kun ga nan ya dawo, ga new nan kun ganta, ga ta nan new da ta HTML, ma'ana mai kun ga yanzu abun ya dawo ni da ya bar new text document, kun gani nan ya dawo new. To za mu fara da kowane yadda structure ka HTML file take fara kuwa. Kuma rubuta doctype html, sai ka zo ka sa html ɗinka, sai ka rubuta html. To yanzu duk abin da zamu rubuta a HTML ɗinmu zai kasance ne a tsakanin wannan tag ɗin, sai ka danna enter, sai ka sa head tag, mai head tag head. Sannan kuma shi ma a cikin head ɗin zaka sa title, ma'ana title ɗin website ɗin taka. Title shine misali title list, bari mu ga me sa mai, bari mu sa nesting element, sai ka rufe title ɗin naka, title. Idan ka rufe title ɗin naka sai ka rufe head ɗinka, head tag ɗinka. Idan ka rufe sannan sai ka sako nan, sai ka rubuta body tag. In ka rubuta body shi ma za ka rufe shi. Idan ka ji dama an ce ma body ma'ana abinda jiki kenan, to wannan shine jikin website ɗin da abin da rubuta a website ɗin zai kasance a tsakanin nan gurin, yanzu misali sai maka saving din shi. Za ka yi saving yanzu ba sai ka danna save as ba, kawai save za ka danna, zai saving kawai direct. idan ka fito ka zo ga new din, ka zo buɗe a kanta, zai buɗe a browser. Shi ne yana gashi nan kawai kun ga ba komai a ciki mai sai wannan nesting element din, ma'ana me yawa. To kun ga nesting element, saboda bai iya title mun kasa a cikin wasa komai ba, kawai mun sa title nesting element. To yanzu ga title ina mun nan ya fito. Sannan nan za mu zo misali, bari mu gani, bari mu fara h1, bari mu sa how to nest
elements in HTML sai mu rubuta h1 din misali sai mu sa shi misali sai mu sa to next element in HTML you are to use div or span tag. Misali sai mu rubuta feed mu, misali sai mu rubuta button, misali sai muka sa mai click me, sai muka sa mai button. Kuna gani misali sai muka rufe shi nan. Misali bari mu ƙara style ul kenan, ul style za mu ƙara yanzu. Misali ul on order list kenan, mun yi bayanin shi a can baya. Idan kuna bin tutorial din mu za ku gansu don mun yi. Misali shi ma ul din bari mu rufe shi, sai mu ga a tsakanin ul din a nan muke so mu ƙara list element namu, sai ka zo ka sa li misali bari mu kafe shi. Muna so mu sa list misali guda 4, ga ɗaya nan, na biyu, na uku nan, ga na 4. Misali a nan gurin sai na sa HTML, misali nan sai na sa CSS, misali nan sai na sa JavaScript, misali nan gurin sai na sa misali nan, misali bari sa Python kawai. Wannan programming language ne. Sai ka save, idan ka save sai ka dawo nan gurin sai ka test din abin na ga yayi. To kun gani kuma ya fito how to nest elements in HTML. To kun ga yanzu duk kun ga sun fito a nan gurin. To yanzu waɗannan fa idan kana so ka yi nesting din waɗannan abubuwan, ma'ana mai aikin da zamu kenan yanzu kawai nan nayi su ne don wannan. Sannan gashi nan na faɗa muku abubuwan da ake amfani da su wajen nesting din element kusan guda biyu ne. Gashi nan div tag, yanzu zan fara amfani da div tag din da span tag din duk ɗaya ne yawwa misali, amma za mu amfani da div din da kuma span din. Misali sai ka a farkon nan gurin idan kana so ka nesting din wannan tun daga h1 din nan har zuwa wajen button din nan gaba ɗaya wannan kana so ka nesting din su, ma'ana me ka haɗe su ɗaya, ma'ana me za ka iya samun su abu guda ɗaya. To za ka iya zuwa nan gurin kai za ka zo saman ƙasan body, idan a saman nan kake so idan ya ɗin nan ne kenan sai ka sa div, idan ka sa div sannan sai ka zo shi ma nan ƙasan button sai ka sa div. Ma'ana idan yanzu ko kalli div ɗin mu ya fito a nan ƙas gashi, sannan kuma ya fito a nan sama. Ma'ana mai da abin da yake a tsakanin su haka, da abin da ya kasance a tsakanin nasu to zai kasance da attribute guda ɗaya. Idan kana so to da akwai, idan kana so ka misali ka canza kalar nan gurin, misali kana so ka canza kalar iya wajen nested element din, da akwai abin da ake kira style. Shi kuma style ana sa shi ne a tsakanin head da body. Ma'ana idan illa ne, yanzu iya zamu magana ne akan illa ne, da akwai kuma wanda shi ba anan yake ba, shi ma daban za ka je ka rubuta shi kuma sannan sai ka importing din shi a cikin wannan ɗinka, a cikin website ɗinka kuma duk za ka iya, amma za mu yi na cikin website ɗin. Shi ma yana fara da style tag haka, sannan shi ma ya rufe da haka style haka, sannan sai ka zo nan shi ma sai ka rubuta kun ga style. Yanzu idan ka zo style to shi wannan fa dole sai ka bashi class, ma'ana sai ka bashi sunan da zai amfani da shi a wajen style din, shine class. Za ka zo za ka shi misali class equal to sai ka sa haka misali class din misali sai muka samu mai sai ka rufe shi haka. To kun ga wannan to da shi za mu yi amfani wajen samun duk abubuwan da mu samu a nan gurin. Misali idan muna so mu samu canza mai color background, za mu yi amfani da dot, sai ka fara sa dot sannan sai ka sa main din, shi da amfani sannan sai ka sa wannan bracket din sai ka haka sai ka rufe. To kun gani to duk abin da ya kawo wannan bracket din guda biyu da wannan bracket din da wannan bracket din to zai kasance zai aiki na tsakanin wannan div din, ma'ana div class equal to main din nan. To gashi misali yanzu bari mu gwada muku background color. To shi ba equal sign ake amfani da, zaka amfani da color. Gashi wannan ya dugo guda biyu, misali color din misali sai ka sa yellow, sai ka amfani da semicolon kuma a ƙarshe wannan kenan.
wannan shi kuma mai echo wannan a ƙasa mai ɗigo a sama, shi kuma mai ɗigo a sama mai ɗigo a ƙasa, ga su nan guda biyu. To yanzu nan da kai control S za ga abin da zai faru. Kana yin control S, kun gani iya background din gurin ya canza kala, gashi nan daga nan har zuwa wannan click me din ya canza kala, kun gani. Amma yanzu idan ku zo kuma za ku ga me abin ya ji har ƙarshe. To misali sai muna so mu yanke shi mu da shi nan gurin, mu yanke mu da shi iya faɗin nan gurin. To shi kuma a ƙasan nan gurin kawai za mu bi, misali sai mu samu width ana faɗin shi, misali ya san ka samu 500 pixel, sai mu sa wannan misali height din tsawonsa, height ɗinsa shi kuma misali bari ya kasance 200 pixel. Sai ka danna control S, in ka danna control S sai ka yi running ɗin abinka. To yanzu ku kalla, bari mu buɗe shi, to kun gani yadda ya dawo da a tsaye yake haka a ƙarshe, amma kuma yanzu idan muka samu width ma'ana faɗin shi gashi. Sannan bari mu sa boda, ma'ana mai boda wacce boda ce ta fito a tsakanin nan gurin, da kuma boda radius irin dan kwanan nan da zaka ta dan fito haka, shi yanzu duk zamu saka mai. Zaka zo kai ƙasan nan gurin zaka sa boda shi ma zaka haka, misali sai mu sa 3 pixel, misali solid, misali bari mu sa mai red, sai ka sa. Sannan zaka isa ƙara boda radius, ma'ana radius din boda taka, boda radius misali bari mu kai shi 15 pixel, control S. Sannan let's say sai ka sa gashi boda radius ɗinka, idan kai control S ma'ana kai saving din shi, sai ka zo nan gurin sai kai refresh. To kun ga boda ta fito ta ja, sannan kuma ga wannan din shi ma ya fito, kun gani. Kun ga wannan click me din ya fita saboda me an sa width din an sa shi a 200, amma yanzu da ci za mu ƙara faɗin nashi, misali bari mu sa shi da 250, control S mirror shi ma da ga shi ma ya bi yan uwan shi. To kun gani shi ma shigo ciki. To yanzu nan duk zaka iya wannan ɗinka, sannan zaka yi ƙara gurin duk dai gashi nan dama na faɗa muku yadda kusan schedule ɗin namu ne yau gashi nan. Sannan za mu sai yadda zaka sa ko zaka canza kala boda ma faɗa ka sai kalar rubutu da girman shi, to yanzu mun gama misali da nan gurin. To sai muna so wannan H1 din iya shi kadai muke so mu sa wani abu, muke so misali mu canza kalar rubutun shi da kuma girman rubutun. To idan ka tashi zaka fara sa document din tukunna, in ka sa document sannan sai ka faɗi mi wannan kala abu. Misali kun ga muna da H1, to muna so mu ƙara na H1 din, ko zaka sa H1 ne ba sai ya ƙara da ta, sai ka wannan sai ka dawo gefe sai ka danna enter. Kun ga shi wannan abin da zai fita a tsakanin wannan daga wannan bracket din zuwa nan, shi ma daga wannan bracket din zuwa nan, to shi ma zai kasance iya wannan H1 din ya shafa. Yanzu haka misali yanzu ku duba H1 din, kun ga yanzu da yadda yake. To bari mu canza mai kalar rubutu da komai da kala. Kawai idan zaka canza kalar rubutu ba background kala ka sa, kawai color zaka sa. In ka sa color din misali bari mu sa white, sa mai fara kala, sai mu sa misali mu canza mai kalar rubutun, ma'ana style din rubutun, font kenan. Sai mu sa font family ake sawa, font family misali sai bari sa mai kai common Algeria, saboda shi ta fi ganin canjin idan aka sa shi. Sannan misali sai font size ma'ana me girman shi, font size bari mu gani, font size bari mu sa mai 30 pixel. Sannan sai font weight, abinda ake nufi da font weight ma'ana mai kaurin shi, mai kauri ma'ana mai kamar zai zama bold kenan. Zaka yi sa mai bolding ko bold ko bolder, zaka isa kuma kamar ka zaka isa nan ba sai ka control S. To kun ga yanzu iya main H1 din nan iya shi makara, ma'ana mai H1 din mu wannan H1 din gata yanzu iya ta kadai maka aiki akan ta, iya ta kadai maka kara wannan color white nan, font family Algerian, font size gashi nan 30, font weight bold. Yanzu da ka zo nan dan da ka yi saving kana yi refresh. To kun gani ga farar kala ga hotness element, bari mu dan canza kala, bari mu yi ta green koriya ga farar ba a ganin ta, let's say green, control S sai kai refresh. To kun gani hotness elements in HTML. Bari mu ƙara girman rubutun ku ga yacce zai kai nan mu kai shi
control S refresh. Da ka yi da F5 idan aka buga ne ma gashi nan kai refresh. To kun ga ma da ya ƙara girma. Iya H1 din me sa da rago basi ba saboda me shi wannan iya da H1 aka sa attribute aka sa abu, kuma yanzu kun ganin ya fita saboda me gurin ya ƙara girma. Kun gani click ne. To ita ma din zamu iya zuwa just kawai girman nan din zamu iya canzawa da sauran sa da 350 din. To kun gani, sannan misali bari mu zo mu sa shi ma wannan p din namu wata hotness element ne, shi mu ƙara mai abubuwa. Shi ma zamu zo mu sa dot main sai kai mu sa p shi ma sai mu buɗe da rikewa na wannan abu. Sai ka zo nan misali shi ga font family din sai ka sa mai calibri font family din shi ko sai ka sa calibri. kalar rubutu ne wannan, za ka yi samun su daga wannan ɗinka, amma kusan na waya ba a canza wannan font family din, sai font size saboda shi font din already na install ne akan computer ka, shi ko ita kuma babu shi. Misali font size let's say misali 20 pixel. Sannan sai letter spacing, ma'ana mai space tsakanin letters, ma'ana tsakanin rubutun space tsakanin shi, letter spacing shi ma za ka ga aikin shi spacing let's say misali 2 pixel. Shi ba a sa da yawa, in ka sa da wannan zai warware ne da yawa sosai. In ka zo kun ga yanzu ayi dan tsakanin da yake a cikin rubutu, amma da kai refresh kun gani rubutun ya wuce kuma sannan ya ƙara faɗi gashi nan next element gashi nan haka da abin da zaka yi kai hatta wannan list style nan zaka yi cire wannan dugungunan abu ɗaya zaka yi shi kuma shi abu ne mai sauƙi. Shi kuma kawai nan ɗin zaka zo misali zaka zo nan ne kawai shi kawai UL ɗin zaka sa, tunda UL muka amfani da shi ba OL ba. Kun gani UL kawai zaka sa a nan gurin sai ka buɗe shi kenan, kawai sai ka sa list style kawai sai ka sa nan, ma'ana baka bukata. To yanzu kai saving, dan kai saving sai kai refresh. To kun gani sun bace, list style din ya bace. To haka duk zaka yi haka. Shi ma button din nan shi ma bari mu dan yaba akan shi haka. Misali button din mu shi ma zamu zo mu sa dot main sai mu sa button shi ma sai mu buɗe mai nan da rikewa sai mu zo misali dot main button. Shi kuma muna so ya haɗe shi da madadi width, misali width din shi ya zama 100 pixel, height shi kuma na so ya zama let's say misali a ce 50 pixel. Background ba let's say ka sa color din background let's say mu samu black sai ka haka. Sannan shi kuma color wanda ya sa ganin nan kai an sa color, ma'ana mai kalar rubutun wannan shine background kala din, ma'ana kalar basa din. Sannan kuma iya rubutun ciki ne da sai bari mu samu white sai mu samu font family mu samu calibri. Sannan sai font size shi ga font size bari mu bai shi a misali mu samu 25 pixel. To yanzu kai saving din wannan and see what happen, abin me zai faru. Kun ga dai ga button din mu shine kusan ƙarshe gashi button gashi nan click ne. Sannan kuma yanzu mun ƙara wannan attribute din, ma'ana wayannan abubuwan da zai kenan. Mun ce faɗin shi ya zama 100, height din shi 50, background din shi ya zama black, color ya zama white, font family calibri, font size 25 pixel. Yanzu idan kuka duba da kun ga a yadda yake, kuma yanzu da an yi refresh wow kun gani ya fito click ne ya ƙara da komai. To yanzu da akwai yacce za ka yi ya dawo more attractive. Let's say ƙara mai girman nan ya kai 150. Sannan sai ka sa mai border, sai ka cire border sai ka sa nan, ana baka buƙatar ta. Sannan sai border radius bari mu saka ta a 10 pixel. To yanzu kan control S kun ga yanzu iya uwan da mun ƙara nan gurin, sannan kuma ƙara girman nan gurin.
to yanzu tunda mun yi saving da kun ga yadda yake yanzu da ga ƙara tsawo kuma sannan wannan bodar ɗan farfar nan ya fita kuma ta yi kwana. Wow, kun ga yanzu ya dawo mu attractive, ya dawo mai kyau sosai yadda ake buƙata. Ok, ni fa na ce ni na san na yi era na ga ba ƙara girma ba, ashe nan ba mu yi haka ba, ba mu danna wannan ba. Ga control S na ga ba shi da girma sosai. Yanzu yi refresh. Yauwa, kun gani? Click me, gashi ya fito. Kuma idan ma kana so ai yanzu kun ga kuso din namu normal kuso ne na ko ina da ina. To yanzu zaka iya canza kuso din nan ya dawo mai kamar kallon nan gurin. Ya dawo, bari mu gani. Ya dawo normal kala ta button. Abu ɗaya za ka ƙara ko sai ka samu kuso. Sai ka samu pointer. Ma'ana ya rami alamar pointer. A da kun ga yanzu idan ka zo kun ga kalar kusa inda yake fitowa, amma yanzu ka dawo ga refresh. An yi refresh. Kun gani yanzu ya dawo kuma alamun ɗan yatsa. To wannan shine all about kusan abubuwan da muka ce da mu yau. Wannan shine style ɗin. Shine iya style ɗin da muka ƙara. Wannan shine inline style kenan. Ana style ɗin da ake a cikin wannan ɗinka. Gashi nan. Nan iya shine na style ɗin namu. Gashi nan. Ga main ɗinmu. Wannan shine class ɗin namu main. Ga inda muka buɗe shi, ga inda muka rufe shi. To yanzu nan duk abin da ya zo a cikin wannan main ɗin gashi to zai kasance. Sannan kuma ga H1 ɗinmu, ita mun sa mata abu. Ga ta H1 color green, font family Algerian, font size sannan sai P. Ma'ana mai wannan paragraph ɗin namu, sannan sai UL muka cire list style ɗin, ma'ana wannan ɗigon nan na ba. Sannan kuma sai button, shi ma muka ƙara mai wannan gashi nan mai wannan mai yau. Wannan shine all about abin da muka ce da mu yau.